Yau kuma zan ɗauko mana bayani akan wani itace mai fa'idar gaske, shine itacen ɓaure, wato abin laraba ke ce masa tin. Wannan ɓaure bayan Allah gashi nan a cikin gonakanmu, a cikin dazukanmu yana yin 'ya'ya. Wannan 'ya'yan su muke ci a matsayin abinci, su muke ci a matsayin kayan marmari, amma kuma a lokaci guda idan mun ci magani. Har ma Bahaushe yakan ce idan ana cin ɓaure kar a duba cikinsa. To cikin ɓaure ɗin akwai wasu ƙwaiƙwaye ne haka, da wasu ƴaƴaye haka, da wani harza haka, da wani gashi haka. To ba ruwanka da waɗannan, kai dai kurin za ka ɓare shi ne ka jefa cikin bakin kai ka tantauna ka haɗe, ba ruwanka da abin da ke cikinsa. To kuma yanzu zamani ya zo akan busar da ɓaure ɗin. Akwai tinin mujaffaf, busasshen ɓaure akan busar da shi. Akwai kamfanuka daban-daban da suke busar da shi ya bushe ya zama kamar busasshen dabino haka. Wannan idan kana cin bawan Allah zai taimaka maka wajen magance matsaloli masu yawan gaske, ciwuka masu yawan gaske. Kai hasali ma ni na taɓa ganin wata wasfa ɗibbiya, ko kuma ce da kai wata tajriba ɗibbiya, wani gwaji na harkar magani akan rashin lafiya wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rashin lafiya da aka rasa kansa da gindinsa, an shiga can ba a warke ba, an shiga can ba a warke ba, an shiga can ba a warke ba. Idan ka samu 'ya'yan zaitun, 'ya'yan ɓaure busasshe wanda aka busar da shi, sai ka sami man zaitun, sai ka zuba 'ya'yan ɓaure a ciki ya kwana har sai gari ya waye. Idan gari ya waye sai ka sami shayi, wanda wannan shayin a haɗa shi da lemon grass da kuma na'ana'a da kuma citta da kanumfari, shi shayin kenan. To sai ka dinga ɗauko wannan 'ya'yan ɓaure da ya kwana a cikin man zaitun, ka ɗauko ka saka a bakinka, sai ka dinga kurɓar wannan shayi na na'ana'a da lemon grass da kuma citta da kanumfari. Kana kurɓa kana tsamar wannan 'ya'yan ɓaure da ke cikin man zaitun. Bawan Allah, duk wata cuta da aka rasa kanta, duk wata cutar da aka ce an je ina ne ba warke ba. Wannan yan uwa bayan Allah wani sirri ne wanda ni na ganshi a cikin littattafai, kuma na aiwatar da shi a aikace, kuma na gwada shi a rashin lafiya iri daban-daban, kuma aka samu lafiya. Ɓaure, zaitun magani, shayi na na'ana'a da lemon grass da citta shi ma magani ne. Magani mai ƙarfi kala biyu ya haɗu, sai ka samu lafiya akan rashin lafiyar da aka rasa kansa. Ka shiga can ba warke ba bawan Allah. Ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke unguwar Ɗorayi a cikin birnin Kano a Najeriya.